tsibirin Samudawa. Sabon shiri wanda ya sha bamban da fina-finan baya. Shiri ne mai sarƙaƙiya kuma mai dogon zango. Maza a gaya wa zarata cewa kowa ya shirya. Tsibirin Samudawa. Ya zama dole ku sa ido akan duk wani abu da makiyanmu za su yi. Ta ya aka kika san haka bayan ke da kanki kin gaya min cewa ba shi bane? Abin da ban mamaki. Dan Allah kai aure kai kashe na aure ka. Muna da wata madogara. Ta ya kake ganin za mu kare kanmu? Yanzu ba za ki iya sheke ni ba. Kaga wukan nan? Wuka ce ita ta musamman. Tsibirin Samudawa. Baba! Mai gida, in dai akan wannan aikin ne ni koyaushe a shirye nake. Ni ma a shirye nake dan wannan. Abin da nake bukata kawai shine izininka. Idan har babu matsala, kawai ni yanzu zan tafi don gabatarwa. Me yasa? Yallaɓai wata yarinya ce. Yarinya? Yallaɓai. Kai yaro, babu wata yarinya a nan wajen. Amma ta yaya za a yi? Kike ce ni zan yi wannan? Kwarai. Tsibirin Samudawa. Ka gama kewaye-kewayenka a ƙarshe kuma kana kan teburi na ne. A'a ba kamo da aka yi ba. Taimako na zo nema. Kumba ne wanda nake nema. Ni ne Kumba. Ni ne Sumba. Kai la'anan ne. Ko da kai ne Kumba. Wannan tsibirin nawa ne. Menene abin da ya kawo kanan wajen? Nan tsibiri na ne. Nawa ne. Tsibirin Samudawa yana nan tafi. Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa. Ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi, zuwa fina-finan ban dariya na da. Ni zaka yanka? Izuwa wagogi. Bana yanayin kare, sana'ata akwai tsare, jama'a mu rage buri da ga fina-finan Hausa. Zuwa yau, Abu Hassan ne da jama'arsa, ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai. Gajerun wasannin barkwanci. Ni ne shugaba ne. Ba su kuɗin shi zama a nawa ce. Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa. Jat! Jahin! Jahin! Ba zai taɓa yiwuwa fa mu kyale tura wannan su ci gaba da mulkan mu ba. Zaluncin nasu yayi yawa. Tiya za su mai da mu tamkar wasu awakai bayan dai abin da suke takamar da shi a ƙasar mu suka sata. Wannan lokaci ne da za mu ƙara da Indiyawa mu kafa tutar daular mu a garinsu. Kada ku bar sojan su koda guda ɗaya da rai. Ku kashe su da 'ya'yansu da matansu sannan ku ruguje gidajensu. Wannan yakin ba zai kare ba har sai mun shege ku gabaki daya. Bastard! Shut up! Kada ku taɓa tunanin duk yawan sojojin ku zai sa mu ji tsoron ku. Za mu yaƙe ku da ƙarfin mu da zuciyoyin mu har zuwa lokacin da numfashin mu na ƙarshe zai fita. Kai ne ka fito yaƙi domin ka koma gidanka daƙiƙi. Ko kuna so ko ba kwa so, Indiya sai ta zama ƙasa mai zaman kanta. Ko da gabaki ɗaya mu za mu ƙare. Ba mu fito don mu koma ba.
मैं सींचा गया जय हिंद आजादी के लिए मिल के लड़े जय हिंद जय हिंद जय हिंद Kwatar yanci sabon kaftin da kamfanin Sultan masu murmuda. Tabbas idan ka jajirce ka yi haƙuri a rayuwa, komai yawan maƙiyanka, kuma komai ƙarfin da suke da shi, za ka yi nasara. Idan an ban maka rai don ka rayu to tsawon yaushe ne za ka yi a raye? Ai numfashina shi ne duniyata. Shin wahala ce kaɗai ke sanya hawaye? Duk jin daɗin da duniya ta baka ka iya zaman maka kunci nan gaba. Wannan ne dalilin nisantata. Shin me ya faru ne? Kowaye abokin gabata ban sani ba, amma koma waye dole yaro zai rayu kan mutuwarsa. Jina jina! Gwamarzo har gaji! Ka fita da ce! Fafatawa, rugugi, saburbuna mazga sambada, tarnagin rugujin gomarzon karfin madaka, ɗaukar fansa da neman bahasi bisa hanyar ganganci, duk ashiri mai suna Jina jina! Jina! Yana nan tafe daga kamfanin Dela PM Studio. Idan an ban maka rai don ka rayu to tsawon yaushe ne za ka yi a raye? Ai numfashina shi ne duniyata. Shin wahala ce kaɗai ke sanya hawaye? Duk jin daɗin da duniya ta baka ka iya zaman maka kunci nan gaba. Wannan ne dalilin nisantata. Shin me ya faru ne? Kowaye abokin gabata ban sani ba, amma koma waye dole yaro zai rayu kan mutuwarsa. Jina jina! Gwamarzo har gaji! Ka fita da ce! Fafatawa, rugugi, saburbuna mazga sambada, tarnagin rugujin gomarzon karfin madaka, ɗaukar fansa da neman bahasi bisa hanyar ganganci, duk ashiri mai suna Jina jina! Jina! Yana nan tafe daga kamfanin Dela PM Studio.